turka shi. Masu saurare su ga zama sabu domin kallon irin labaran da ke tafi da su a wannan lokaci. Da farko dai za ku ji cewa a jiya ne dai fa 'yan bindiga suka ƙara kai hare-hare, yayin da tabbas fa a wato dai a yankin nan na Abuja da kuma dai Kaduna, kuma tabbas fa a can ana ta kwashe al'umma 'yan Boko Haram, yayin da kuma a yanzu kalka dai abubuwan ma fa yana kokarin komawa jihar nan ta Katsina, yayin da tabbas fa a jiya a cikin labarai kun ji cewa yadda wani ya ce tabbas fa yanzu a jihar nan ta fashi da kankara mutum yana ji yana gani fa zai gudu ya bar gidansa domin ganin irin masifar da take faruwa a jihohin. Tabbas fa alama fa kawai dai wasu sun ce kawai dai yan arewa aka rena, yayin da duk wani abubuwan ba a yin sa a kudu. Kasar jamhuriyar ne kuma har yanzu dai ana fafata da su tsakanin da za a buɗe bodar Benin da kasar jamhuriyar Nijar. Tabbas ba an ke buɗe bodojin biyun. Aka dai sannan ta jamhuriyar Nijar a jiya ne dai suka yaye wasu kala ɗaliban soji kimanin da 2000 tsakanin kasar Nijar, Mali, Burkina Faso, yadda ingana ta iya Sahel, yayin da za a haɗe wuri ɗaya a dunkule a yi aiki tare. Masu saurare su ke zama zabu domin cin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu. Amma fa kafin nan idan ba kasance wannan shi da bakin farkon da zuwan ka kenan shi ta wani barko mai albarka, za dai musu kuna subscribe da kuma alamar ƙaramin sanarwa kamar haka. To madalla, inda kuma shirin namu zai dora. Kasar jamhuriyar Nijar a yanzu dai sa fafatawa da 'yan ta'adda tun bayan da kuma tabbas fa sojojin kasar Nijar ne suke nasara, domin ganin ma haka yanzu an ƙara haɗa sojojin kasar Nijar, Mali, Burkina Faso domin su yi aiki tare, domin ganin yadda tabbas fa za a dinga fatuka 'yan ta'adda ko lokaci, domin ganin yadda ake so tabbas fa babu ɗan ta'adda kuɗi a kasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Kasar Najeriya kuma abubuwan da ke faruwa shine fa ana kuma suna fama da 'yan bindiga da 'yan ta'adda, musamman ma irin jihohin arewa irin da cikin irin da ƙauyuka, musamman ma a jihar nan ta Kaduna, yayin da fa aka bayyana cewa an je an kwashe wasu yara a ɗalibai makaranta da kuma malami kwa ɗaya, yayin da kalkari a wato da local government din nan ta manufashi kankara ma a jiya, wani ban Allah ya bayyana cewa tabbas ba mutum yana gani zai bar gidansa ya tafi wani gurin domin gudun ransa, da yayin da yan mulka su kama su halar a kan lokaci. To masaurare, to fa mu dai fatan mu Allah ka su sannan Allah ya sita al'awarka a Najeriya. Saurare la samu da ci Allah asadamu da alkaransa, amin sum amin. Huta lafiya.